Karfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar 5:30 kenan agogon GMT masu saurare da fatan an wayi gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa Isra'ila ta ci gaba da ruwan bama-bamai a Rafa bayan watsi da yarjejeniyar tsagaita wuta da shugabannin Hamas suka amince da ita. A yau ake bikin rantsar da Vladimir Putin a matsayin shugaban Rasha karo na 5. A Najeriya fadar gwamnati ta mayar da martani ga tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar da ya zargin cewa an baiwa wani kamfani na ɗan shugaban ƙasa kwantiragin biliyoyin kuɗaɗe. Misali ma in a ce ɗin da gasken akwai sunan shi dan shugaban kasa a cikin kamfanonin, abin da ya kamata mu duba shi ne an yi abin nan bisa ka'ida. A'a, akwai waɗanda suka yi nemi wannan aikin kuma sun fi cancanta amma aka ki a basa. Ita kuwa gamayyar kungiyoyin arewacin Najeriya CNG ta ja hankalin shugaban kasa da majalisar dokoki kan su gaggauta lalubo hanyar kawo sauki a matsalolin da ke sake jefa rayuwar talakan kasar a cikin tasku. Duk mutumin da ke waye gari yana a cikin Najeriya ya san irin haɗu tashi da mutane suke yi da kuma irin wahalhalu da al'umma suke sha. Talaka ya riga ya je bango, makura ce ya je saboda an waye gari yanzu mutane da yawa a Najeriya suna waye gari ba san inda za su ci abinci ba. Za kuma a ji yadda hukumar bada lamuni ta duniya IMF ta shawarci kasar Ghana da te karin kuɗin wutar lantarki, amma kuma sai bayan ku sha cikakkun labaran duniya. Sunana Umai Masana Abdulmomin. Wasu rahotanni na shaidu daga Gaza sun ce Isra'ila na ci gaba da ruwan bama-bamai a birnin Rafa da ke kudanci sa'o'i bayan Isra'ila ta yi watsi da yarjejeniyar Hamas ta amincewa da tsagaita wuta. Earlier celebrations by Gazans after Hamas leaders... Wakilar BBC ta ce wannan na zuwa ne bayan murnar da aka rika yi a Gaza lokacin da aka samu labarin cewa Hamas ta amince da yarjejeniyar tsagaita wuta da sakin fursunonin Isra'ila. Sai dai daga baya Isra'ila ta ce sharaɗin ba su daidai da bukatunta ba, amma za ta tura wakili birnin Alkahira domin ya kokarta cimma daidaito. Ma'aikata a asibitin Falasɗinawa sun ce an kashe mutane 5 da jikkata da dama. Sakataren janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce kaddamar da hare-hare da Isra'ila ke yi a Rafa ba abu ne da za su lamuncewa ba. Ya buƙaci Isra'ila da Hamas su kai makwara wajen cimma yarjejeniyar tsagaita wuta. This is an opportunity that cannot be missed. Ya ce bai kamata a bar wannan dama ta subuce ba, saboda hare-hare a Rafa za su haifar da gagarumin matsala da ta'azzara matsalolin jin ƙai. Kasar Jordan ta ce Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu na kokarin yin zagon ƙasa da jefa tan yarjejeniyar tsagaita wuta cikin haɗari ta hanyar ci gaba da ruwan bama-bamai a Rafa. Iyalai da magoya bayan Isra'ila da ake rike da su sun gudanar da zanga-zangar neman a cimma wannan yarjejeniya. Sai dai wakilin BBC ya ce tayin Hamas na tsagaita wuta ya jefa Firayim Minista Netanyahu cikin wani yanayi na tsaka mai wuya. A yau ake bikin rantsar da Vladimir Putin a matsayin shugaban Rasha karo na 5. Nasarsa a zaben watan Maris na zuwa ne makonni da mutuwar fitaccen abokin hamayyarsa Alexei Navalny a gidan yari. Mr. Putin has been in power in Russia as president. Wakilin BBC ya ce kusan shekara 25 yanzu Mr. Putin ke mulki a Rasha a matsayin shugaban kasa ko shugaban gwamnati. Kasashen yamma sun yi Allah wadai da zabensa a wannan lokaci da suka ce babu sahihanci da daraja demokuraɗiyya. Kasashen Amurka da na tarayyar Turai sun ce za su kauracewa bikin da aka shirya a Kremlin. Ko da yake Faransa da wasu kasashe na Turai za su tura wakilai duk da roƙon da Ukraine ta yi cewa su yi baris. Ministan harkokin wajen Ukraine ya ce wannan bikin rantsuwa daidai yake da nuna wa duniya halaccin mulkin kama karya. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Kafar yada labaran Rasha na bada rahoton kama wani sojan Amurka a yankin Vladivostok da ke gabashin ƙasar. Kotu ta bayyana sunansa da Gordon Black da kuma shaida cewa an same shi da laifin sata. An umarci a kargame shi a gidan yari har watan Yuli. Kafin wannan lokaci ma'aikatar tsaro ta Pentagon ta ce Amurka na kokarin ganin yadda za ta taimaka masa da lauyoyi. Mutumin da ake tsare lokacin na cewa mutumin da aka tsare rahotanni na cewa Koriya ta Kudu aka tura shi aiki kuma zuwansa Rasha ziyarar karan kai ne. A shekarar da ta gabata ma'aikatar harkokin cikin gida ta fitar da sanarwa da ke gargaɗin Amurkawa kan ziyartar Rasha saboda irin waɗannan barazana. Jami'ai a birnin Jos da ke Afirka ta Kudu sun ce ma'aikatan gini 51 na makale a ƙarƙashin wani baraguzan gini mai hawa 2 da ya rushe. Mutane 4 aka tabbatar da mutuwarsu a ibtila'in da har yanzu ba a gano musabbabi ba.
Hotunan na'urar CCTV sun nuna yadda ƙura ta turnike inda aka samu rushewar ginin. Mutane 24 aka yi nasarar fitarwa daga ginin kawo yanzu. Ana kuma ci gaba da aikin ceto da amfani da karnuka wajen gano inda sauran mutane ke makale. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.